Barakatu. Inshallah, when I be update Bana Wisdom and Inshay updating. Sinye sabon updating da kowa zai je gani yana shiga za su yi mai updating sannan kuma yanzu cikin sauki zaka samu wannan beans ɗinka wannan dan waken yadda ka san kana tabawa kowa directly zaka shigo ka taba abin ka amma kafin ka taba ka sa ran ka flymon ka bude sannan sai ka shigo app din ba sai ka shigo ka sa ba sannan yawan dan tafi sai ka rufe kawai kafin ka shigo ka sa layi ka bude flymon kawai sai ka shigo kana shigowa insha Allah kana tabawa zai kamar yanda kuke gani barin kwatanta na cikin iko Allah insha Allah a retallan ne ya wuce after tallan ne ya wuce sai maga abin da zasu ba a dan zo wani guri kuma da nake record yanzu ba gashi nan bara ne cancel din tallan nan sai tallan nan ta wuce sun dan jamun tallan ba yanzu da tsayi ne yawa insha Allah tana gama sai kai cancel ga cancel tana sama da ya fito fara ne cancel sai in cancel sai in cancel aka aisha sai loading kun gani yana gama sun cillo mun guda daya wanda nayi claim a nan gurin sai sake tabo ne yanzu biyu kenan na taba nan dan kara tabo wani shi ma mu gani insha Allah yanzu kada karan tallan nan a can tallan tana tafiya saura sakan 15 sakan 10 tage saura sakan 6 dare yanke ya nan barin yanke tallan kunga shi ma mai sun sake bani na biyu kunga sun bani daya biyu ku to haka zaka yi kai bidiyon ya tsaya haka zaka yi kai Yesu insha Allah haka zaka yi gabaki daya kai su sannan sun cire buyback zaka anan inda kana ka so kaga buyback anan zaka taba kan wallet din ka nan anan zaka ga buyback sun dawo da buyback nan kamar yadda kuke gani gashi nan kun ga sunan suka dawo da su